Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Ya, kai ku ba da kiɗa na kowa. Irubebe jamun makofa. Irubebe jamun makofa. Jagora na jam'iyyar Maliya jamuje na kowa. Irubebe jamun makofa. Jaraga marmaza na kowa. Jagora na jam'iyyar Gudu sa gudu na kowa. Irubebe jamun makofa. Dodon yan uba na kowa. Jagora na jam'iyyar Me waza taimako na kowa. Irubebe jamun makofa. Me waza agaji na kowa. Jagora na jam'iyyar Me waza ayyuka na kowa. Irubebe jamun makofa. Na baba Buhari ne na kowa. Jagora na jam'iyyar Na gwamna Ganduje na kowa. Irubebe jamun makofa. Na dan sarki muje na kowa. Jagora na jam'iyyar Na madar Femi na kowa. Irubebe jamun makofa. Bi gudu ha gudu na kowa. Jagora na Ga jam'iyyar izu dadi da tamburanka. Irubebe jamun Wani makofa. zan ba dole in ziga ka. Jagora na jam'iyyar Addu'ar manyan ka ke iza ka. Irubebe jamun An makofa. ba Maryam Allah tsare ka. Jagora na jam'iyyar Waliya me akwai na kowa. Me za yan uba ajar ba. Jagora na jam'iyyar Jamu muje zuwa na kowa. Irubebe jamun makofa. Kai ne ke yi mana ruwa. Jagora na jam'iyyar Karyar magiya su sallaban ka. Irubebe jamun Kai domin makofa. Allahu ke tsare ka. Jagora na Mai jam'iyyar kuɗi tari da ba iyaka. Irubebe jamun Kai ka ta makofa. muje da inda za ka. Jagora na jam'iyyar Niwa na wurin ka mai talaka. Irubebe jamun makofa. Mai jin tausayin talaka. Jagora na Kai jam'iyyar waya mai goya talaka. Irubebe jamun Ko makofa. irubebe jamun makofa. Na ku yanzu dadi yake ta wage. Irubebe jamun makofa. Yiwa karya marake. Dutsen wajen kama Maliya mai ta da mazaje. Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Irubebe jamun makofa. Yiwa karya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Sunan kaza na saka al'umma ita da na kwance. Irubebe jamun makofa. Ka bani hikima na yi waka barkwatance. Irubebe jamun makofa. Ka bani dama cikin waka da na aika zance. Irubebe jamun makofa. Zan wake jarumi Maliya haka na kudurce. Irubebe jamun makofa. Wato ina nuhun angon Maryam ta gaishe. Irubebe jamun makofa. Jagoran giro da bebeji wanda ya yi zance. Irubebe jamun makofa. Kuma Housing Authority Director uban mazaje. Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Ilahu da dodubin salati gun shugabana. Irubebe jamun Na bin makofa. koyi abin yabo annabi dan Amina. Irubebe jamun Ka sa makofa. halinsa har sahawansa ubangiji na. Irubebe jamun makofa. Ka sanya shehunan malamai marka amana. Irubebe jamun Wa makofa. ka sa da du iyayenmu da masu sona. Irubebe jamun Ka sa makofa. har ni cikin salatin gata na raina. Irubebe jamun makofa. Wa ka sa Maliya kofa namijin mazaje. Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Muje zuwa banana amshin kina ziga ni. Irubebe jamun makofa. Waka ta jarumi tilar sai an yi tunani. Irubebe jamun makofa. Da so na ce magauta na in yi musu rauni. Irubebe jamun makofa. Na sari zuciyarsu da zance cikin sakani. Irubebe jamun makofa. Su gane cewar gwani na ya ƙara zumani. Irubebe jamun makofa. Na daura ɗan mara babu wanda zai hana ni. Irubebe jamun makofa. Waka ta Maliya season wani gata mazaje. Irubebe jamun makofa. Giwa kariya marake. Dutsen fashin ta mamaliya maita da mazaje. Muje zuwa amanar gandu da mai matasa. Irubebe jamun makofa. Duk wanda ya taba mana kai yanzu zai ci casa. Irubebe jamun makofa. Zama samar kaɗe na siyasa ya raina kansa. Irubebe jamun makofa. Domin shi Maliya kowa tun gaskiya ya kunsa. Irubebe jamun makofa. Da jihar giru Maliya na uba irin
ga mazaje. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San fashin ta mamaliya mai da mazaje. Rashin ka a majalarsa mun ga martabar ka. Iru bebe jimin bukofa. Ashe gwanin mu kai gwarzo ne da ba irin Iru ka. bebe jimin bukofa. Mun gane kunkuru ya gaza yin irin shirin Iru ka. bebe jimin bukofa. Mun gane zuciya ta saba taimakon talaka. Iru bebe jimin bukofa. Yana ta kumburin iska da gumin Iru talaka. bebe jimin bukofa. Mun gane zahiri kai ne garkuwar Iru talaka. bebe jimin bukofa. Kai ne biya mai kore wannan gudaje. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San fashin ta mamaliya mai da mazaje. Waka ta jarumi siris ce ina Iru masoya. bebe jimin bukofa. Ku biyo ni duk laraba ku ji dandazon masoya. Iru bebe jimin bukofa. Da karfe tara daidai zan sa ta ba hamayya. Iru bebe jimin bukofa. Ina kurce masoyan mali ya ba gidaya. Iru bebe jimin bukofa. Wakar gwanin mu kowane sati zan yi na sanya. Iru bebe jimin bukofa. Tafiya da jarumi jari ne ina masoya. Iru bebe jimin bukofa. Gwanin mu mali ya baya yin naɗi da lauje. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San fashin ta mamaliya mai da mazaje. Yango na Maryam nagartacce cikin mutane. Iru bebe jimin Guda bukofa. ɗaya warrakar dubu ne mai taimakon mutane. Iru bebe jimin Duk wanda bukofa. yake gudun kamali ya ƙatan gaɓo ta Iru ne. bebe jimin bukofa. Nagartacce na gwamna ganduje daban cikin mutane. Iru bebe jimin bukofa. Daraktan Hausin Authority na ƙasar mu mai ladabi Iru ne. bebe jimin bukofa. Hakuri da tausayi ne baya gudun mutane. Iru bebe jimin bukofa. Jagoran iru da bebesi nan wajen mazaje. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San fashin ta mamaliya mai da mazaje. Sauran saka ce ga miji yana ta ƙarararsa. Iru bebe jimin bukofa. Yana toho cikin nishaɗi don gaskiya ya Iru ƙunsa. bebe jimin Kai bukofa. mutum iya dole ne a ce masa wa ina matasa. Iru bebe jimin bukofa. Me kauna gare mu ne maliya wanda ba irinsa. Iru bebe jimin bukofa. Doki aka yi wa cuta akuya a ba ta dusa. Iru bebe jimin bukofa. Su da na talau kunkurin iru wai shi ina ya dosa. Iru bebe jimin bukofa. Ruwe dajimin asarar majalarsa ba mazaje. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San fashin ta mamaliya mai da mazaje. Wannan waka season 1 kenan. Ku biyo ni laraba mai zuwa karfe 9 na dare domin sauraron season 2. Na gode. Iru bebe jimin bukofa. Giwa kariya marake. San